KHAZY kake ji Muhammad Sabi aka sarki. Ko da girgiza kurna ta wuce magarya, anty rashida ta shiga takenki. Shata ne da tamburanki uwar gayya, shiru taraba ki lahiya da su o'o. Yau ake galar anty rashida yar baiwa, yau bikin gala ne ga maza ga mata sun zo bikin naki. Kai biki yayi biki mata ku dan taka rawa, ga amanar camar sharifi giwar mata. Yau fara na rikice tun da galar ki ne, ga kudi na tashi bikinki an liƙa kudi. Na ga baki a bikinki masu karar girma, ku taso mu gaida giwar mata. Anty rashida taraba yau ake galar ki. aka sarki. Anty rashida taso mu gaida giwar mata. Anty rashida taraba yau ake galar ki. Anty rashida taraba shata nazo in ya baki. Turmi ya sandaka ku dai tambayi gumba, daya ma wai rashida bata ja tahiya ba. A baki a huta a ja da ke ba riba ba, a barki kawai lokaci fa ba ƙarya ne ba. Rashida kin yi taso taki ba za su iya ba, in kin sa kai sai kin kai dan baki saba gudu ba. Farar aniya a gare ki baki saba fada ba, giwa karya ice ki karya rumfan yan gangan. In sun ji jiki to su ba da ci mana shikenan, ba sa iya maganar ki rashida sai ba kyanan. Suna sanakin sabaka da su su tuno nan, in kunne kuma ya ji jiki magayi kenan. Ko sun yi haɗaka kin ce aje a hakan nan, ke dai ke musu rubdugo su tambayi irin nan fa. Tunda kin kaci kwal uban da bata sake zuwa ba. Anty rashida biki na galar ki ake, shata wakar ki nake, ga amanar camar sharifi motsa su gani. Anty rashida mutan taraba ta kagiwa, ku taso mu gaida giwar mata. Anty rashida taraba yau ake galar ki. Anty rashida ku taso mu gaida giwar mata. Anty rashida taraba yau ake galar ki. Anty rashida yar mutan taraba mu je dai, ke kike da kudi ke kudi yake miki rana, ke kike da ado ke ado yake yi wa rana, ke kike da diri ke diri yake yi wa kyawu, ke kike da salo kuma salo yake miki kyawu, ke kike da ciyaman sharifi ba duk kai ba. Rashida sannan mutan taraba ba duk ba, ku taso mu gaida giwar mata. Anty rashida taraba yau ake galar ki. Anty rashida ku taso mu gaida giwar mata. Anty rashida taraba yau ake galar ki. Gaskiya entertainment na Benin City, mun ka zo galar rashida uwa ta marayu. Ga ciyaman sharifi masu babbar harka, na yaba na gode caman sharifi gwanina. Ga amanar rashida sha take gaida ka, to bikin naku ne tamburan naku ne. Gaisuwa baban faruko sharifi mazaje, na yaba na gode yarima ke gaida ka. Gaisuwa DJ KHAZY na gaishe ka, sannu DJ KHAZY ga mazajen gaske. aka sarki KHAZY ka kai gwarzo, KHAZY ya an kai shata ne dai naka. Ga kidan na doka in kidan yayi daɗi, KHAZY ba ni tukuici. DJ KHAZY maza bacciya man baba alanta na gaishe ka. Gaisuwa baba alanta ga mazajen gaske, ja mu je baba alanta na yaba dai gwarzo. Ga ciyaman Yusuf dan shila gaishe ka, jinjina ta mai Yusuf dan shila barka dai, sha take gaidinka. Ga ciyaman akori jaja na gaida ka, kai akori jaja mu je zuwa caman ne, sha take gaida ka. Gaisuwa MCC boy hari gido namu, MCC boy hari gido ina gaida ka, sha take maka take. MC Mubarak mai capacity gaishe ka, MC Mubarak shata ne yake gaida ka, na yaba dai goga. Gaisuwa shago abokin haiman gaishe ka, jinjina
shago shata ne yake gaida ka. Ga simat nai ja sasa ina gaishe ka. Kai simat nai ja sasa na yaba dai oga shata ke gaida ka. Teriji dan tashe yarima ke gaishe ka. Teriji dan tashe ga kiɗan ka taso. Teriji barka dai shata ke gaida ka. Ga MDD Katsina na yaba dai MD. Ga Usama Kwati yarima ke gaishe ka. Jinjina na gaishe da kai Usama mazaje. Dan Fulani DJ Formatin a gaishe ka. DJ Formatin shata ne yake gaida ka. Ga kamar maye ja muje zuwa dai maye. Jinjina kun ka kamar yarima ke gaida ka. Ga Abu Lolo Suleja ina gaishe ka. Ga Abu Lolo dan mutan Suleja taso shata ke gaida ka. Babawo Jackson na yaba muje babawo. Mustapha Jackson shata ne yake gaishe ka. Ga Sumul Kano yarima shata ke gaida ka. Bello Kura Sokoto na yaba dai Bello. Babban yaro Solo yarima ke gaishe ka. Baba Ol Soja na yaba muje Ol Soja. Abdulrazak Gana da shata ke gaida ka. Ga Abbas dan Sulaiman ina gaida ka. Usman Kano babawo na gaishe ka. Usman gaishe ka yarima ke gaida ka. Ga Suleiman Jas shata ne yake gaishe ka. Ga Ali Kambari yarima ke gaida ka. Na yaba dai Ali. Ga 'yan wasa mata yarima zan gaishe ku. Ga Mariya Aledi na yaba Dawisu. Mariya gaishe ki yarima ke gaida ki. Ga Amira Bayis Aledi yar baba. Amira Bayis Aledi ta kadai. Ga Farida Sarauniya ina gaishe ki. Momi ta su gaishe ki yarima ke gaida ki. Na yaba dai Momi yar mutan Jostaka. Gaisuwa Zainab yar inna na gaishe ki. Jinjina Zainab yar inna ga takenki. Gaisuwa Ummi Gombe na yaba dai Ummi. Gaisuwa Lobir Yola shata ke gaida ki. Aisha ta Taraba yarima ke gaishe ki. Sai Rawu Mallida yarima ke gaishe ki. Messi Jos Elmo na yaba muje dai Messi. Ummi Yola gaishe ki na yaba dai Ummi. Fati Sarauniya yar mutan Bauchi a an kai. Aisha Yola shata ne yake gaida ki. Gaisuwa Zainab Gombe na yaba dai Zainab. Zainab Tolo shata ne yake gaishe ki. Ummu Salma Yobe yarima ke miki take. Ga Bilesin Sambisa na yaba ki Bilesin. Fati Gombe na nan Fati Gombe ita ka shata ke gaida ki. Febo Bauchi gaishe ki na yaba dai Febo. Veronica Bauchi ja muje dai Bero. Ga Fa'iza Bauchi yarima ke gaida ki. Auta da su gaishe ki muje zuwa dai Auta. Fati Maiduguri gaida ke nake Dawisu. Sadiya Maiduguri ashe kina nan kema. Ga Mufida Gombe yarima ke gaida ki. Ga Jennifer Kolo na yaba ki Jennifer. Ga Khadija Kano na yaba muje mu Khadija. Jinjina ga Khadija yarima ke gaida ki. Ga Khadija Jos shata ne yake miki take. Kai Khadija yar mutan Jos a gaida ki. Ga Rahina Jos shata ne yake gaishe ki. Ja muje mu Rahina shata ke miki take. Na yaba ki Rahina. Gaisuwa maman baby na yaba na gode. Aisha Yola doguwa ina gaishe ki. Ga Hafi Aledi yarima ke gaida ki. Salma saurayi ya zo ina kike ne Salma. Salma saurayi ya zo yarima ke gaishe ki. Na yaba dai Salma. Mu taso mu gaida giwar mata. Anty Rashida Taraba yau ake ganar ki. Anty Rashida. Mu taso mu gaida giwar mata. Anty Rashida Taraba yau ake ganar ki. DJ KHAZY kake ji Muhammad Sabiu.